ba turanci kake so ba to ka nemi littafin Clever Girl domin a yanzu dai ba littafin da ya fi shi a gabaki ɗaya littattafan turancin da na taɓa karantawa ba na jin cewa akwai littafin da zai koya ma turanci kamar sa kuma ka san me mama ta ce wace ta siyo min shi ga dukkanin mutumin da yake son ɗansa ya iya turanci tamkar ɗan bature ba kwakwalwar ɗansa ta zama kamar ta wannan kanwatawa ba to ba shi da wani littafi da ya kamata ya bawa ɗansa ya karanta sama da littafin Clever Girl. A wannan littafin an tsara shi ne daga turanci zuwa Hausa. Babu abin da bai fayyace ba. An tsara wannan littafi na Clever Girl ne yadda duk mai son koyon turanci zai iya turanci da Hausa. Ga dukkan mutumin da yake son ya iya turanci ba tare da wata matsala ba, to ba shi da littafin da ya dace ya je ya nema sama da wannan littafi na Clever Girl. An tsara wannan littafi mai suna Clever Girl cikin rukunai guda uku. Vocabulary wato kalmomi, conversation hirarraki da kuma rijista gane rukunan kalmomi da kuma yadda ake amfani da su a gurare da dama kamar asibiti, makaranta, kasuwa, gida da kuma kotuna. Babu shakka wannan littafi mai suna Clever Girl zai taimaka wa al'umma sosai wajen koyi turanci. Shahararren marubucin nan namu mai suna Zakari M. Ahmad. Ina kuke ɗalibai masu son turanci ya zauna a bakin su da kuma masu son koyi turanci da ka'idojinsa da kuma fitar da kowace kalma akan ka'idarta. Kamar su verb, noun, adjective. Boss kuma? To ni idan ka bani gaba ki dai kai ne boss ni kuma ina son ka koya min turanci. Karan lairu, me kake dauka ta ne? An ga maka ne nan turancin nan ya. Sai dai ka je gurin oga. A ina ne ogan naka yake rangila? Yana can a babban majami'a ta kasa na koyar da turancin sa mana. Wayyo, dan Allah ka taimaka ka sanar da shi cewa ina zuwa. Ramara, ai tun da kana son hi, dole sai na nuna maka hi. Kallai ta na. Yawa. Gaskiya fa yaron nan yana da kyau nuna maka ko ni wane ne. Tunda nai na ga alamun cewa sai zan yi wa kake sai ka ce wani abubuwa ka sani to maka san ko ni waye ba ko. Turanci aka turo muka koya mana. I know how to speak English. I know present and I know past tense. Then I know future. Sai me ma? Wallahi na manta turancin nawa ne bai kwari ba. Turanci kake son koya? To ga hanyar koya cikin sauki. Littafi kwaya ɗaya mai ɗauke da kalmomin turanci har guda 5,000. Wato 5,000 words. Wanda shahararren marubucin nan wato Zakari M. Ahmad ya rubuta. Shahararren littafi ne wanda aka daɗe ana jiran fitowarsa. Yanzu ya fito kuma a cikin farashi mai rahusa. Ba ga iyakai ba kwarkwarsinu. Duk mutumin da yake son iya turanci ko yake so turancinsa ya kwari kai ko mangwafak kake son zama a fagen iya turanci to ga Dr. Zakari ya kawo maka littafin da ya dace da kai 5,000 words. Tabbas wannan littafi zai taimaka. Jinjina ga Zakari M. Ahmad. Ana iya samun wannan littafi mai suna 5,000 words a kasuwanni da ke ko